Assalamu alaikum. Umma. Kuna lafiya? Alhamdulillah. A muna gida. Gani ga ta ma muna zaune a gida. Ai tunda ana hutu. To alhamdulillah. Kyakkyawan labari. To bari in gaya mata mu shirya komai. Insha Allah. To Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah. To ki alwashirin ki fa. Wai su waye ne? Umma ce ta kira ni. Ta ce da mamaki suka so ma su bamu. To kuma amma yanzu sai suka ga da ya kamata sanar saboda ba san me za a yi tanadi ba. Yanzu haka suna tasha za su yi tikiti za su zo gidan nan. Kuma ki san menene? Idan suka zo sati guda za su yi. A ina? A nan gidan. Saboda a samu dai an ma ji daɗi dai. Ana wannan abin nan hutun nan su gan su ma an zauna an daɗe da su a gida. Da haka yanzu sai a shirya dukkanin abin da ya kamata a tare su. Mu fara shiryo komai da ke kuma mu tafi mu je mu taro su tun daga tasha. Ni fa ka sani fa gaskiya. Tsiya ni ka san wancan zuwan da suka zo fa sai da na kwanta rashin lafiya saboda aiki. Shikenan ba ni da yancin kai. Tsaya kaman wata soja tsikam tun safe. Huwaila, yanzu me kike nufi aiki nan? Kin ce mun gasa a tasha za su taho kuma ki rika magana in sun zo ki sha wahala. Gaskiya ma ka gaya musu kar su zo. Don gaskiya ba zan iya ba. Sai in zauna in ta fama da aiki tun safe ba hutu. Gaya musu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Umma na ce layi ya zo kanku ne? To da Allah ku yi haƙuri ba sai kun sai tikitin ba. Saboda mun dan yi magana da ta ina jin ko akwai uzuri na larura irin ta nuna dai ba ta da buƙatar ku zo a irin wannan lokacin. A bari kawai in yi son Allah ya raya mu zuwa wani lokacin. To shikenan. Saboda kar a zo kuma ya zamto ba a ji daɗin zuwan ba a samu abin da ake nema ba. In akwai buƙatar haka insha Allah to in yi so shikenan na taɓo kun Allah yarda. To shikenan a yi haƙuri fa. Tunda ita za ta sauki mutanen kuma ta ji ba za ta iya wato ina ganin ba komai. Gaskiya ne mamaki. Haba. Ba daɗi. Yanayinsu ya nuna gaskiya ba su ji daɗi ba. Ban gane me kake son ka faɗa ba. Don na faɗa yadda ban ina da matsala. Bai kamata ba da iyaye ne ko ba haka ba. To ni da gidan mijina ba zan huta ba? To amma wa ya ƙiya ga iyayensa? Iyayena ko iyayenka? Ummar ki ce fa mahaifiyarki ta ce za zo su miki sati ɗaya tunda daɗiya suke ba a gamu ba kuma kika ce zaki kin gaji. Ya kashe ni. Oyo Allah na. Ya za ka kai min haka? Sai ka ce ummata. Kuma ka ce su koma? To ummarki ba ummata ba ce? A to ni sai ka bambanta min da bambanci ya. Na shiga uku ka kira min ita ka ce za ku. A to. Na shiga uku. Kai musu waya ka ce su dawo. Ai ko sai dai ki hakura sai baɗi. Ja'ira wato ummarki ta fi ummata ko? To ba ki ganta ba. Ani ka cuce ni na shiga. Ummata fa. Wato rashin mutuncin kin da dama naki akan iyayena ne. Wato iyayena yake nufin sun tuburbuda ki ko? Sai kai min bayani. Sun hafa miki gandareren da ina nemo wannan ka miki na ciki na koshi za su zo wato kar su zo. To uwarki ce bata ba Ja'ira. Ni da wallahi a'a. Ummata za ka ce mu ummata ya sai ka bambanta ummanka daban ummata daban kuma sai ka za ki ga umma yanzu ma zan buga musu zazzafan text message din ga musu in ce har abada ka su karawa sai idan kin zo. Akan me ummata ce fa ko ummar wace ce? Umma Da kin zaci ta uwa ce to uwarki ce bata ba Ja'ira. Wallahi